suke. Manzon Allah da kuka na zo maka yau cutar mu kauni suke. Ba dan komai ba dan kai da ƴaƴayenka tsanar shirin mu a Maulana Sayyidi ya Rasulallah neman tsarin ka muke. Kai mana maganin wagga annobar daɗa takura mu take. Idan nasara ta same mu na rantse da ilahu da mace. Idan mun cutu ma mun sani daɗi da wuyar mu ita ce. Allah ya bada mu ragamar mu abun zarawu za mu mace. Macuta kar ku fasa da Allah ku samu a turmuna ku dake. Ya bada magagarin yayi zafi neman agajin ki muke. Zaluncin yayyawa faɗi ma kawo kuka gurin ki muke. Wani zamani muke a ciki sai ɗaura mutan cikin mu ake. Ba dan komai ba dan ke da annabi wai ahalin kikin sa.